danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ɗimbin shirye-shiryenmu. Danna mana subscribe don Allah. Ya ki zo gani tarkon ya kama zuciya da jini ba sa bambanta. Ya ka zo gani tarkon ya kama zuciya da jini ba sa bambanta. Albishirin ki ce ne gori guda ko bari. Na yi mafarki an auren mu mun cika buri. Mun yi adonmu na sa shadda kin saka sari. Kimar so ba ta da farashi gun mai sari. In ka rike mai san ka amana ka ji sururi. Kan rike sirrin kanka a ruhi ba jin kunya. Sannan cire tuta, samu guri zauna a gabana in maka bita. Inda akwai ƙauna a cikin so ba a mita. Tura da bin so mai yi sai ya ga wurta. In ya ci gasa har ai mai kyauta ta sarauta. Bani na baka shi ne ribar mai soyayya. Zuciya ke mini zance san kiki ta birane. Tunda na yi shirin tafiyata dole in haɗa sirri. Bincike na gami da tunani don na san baka suri. Duk da so ya yi tsada